Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Yambi, Barka. barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai suna ku da sana'ar ku. So masha Allah. Barka. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu yi ma wasu 'yan tambayoyi ƙalilan wanda ya shafi aikinka da kuma rayuwarka, So masha kuma Allah. yadda kake tafiyar da al'amuranka. Malam Yambi, muna so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka a minti 1 zuwa 2. So masha Allah. Sunana Muhammad Buhari Abubakar, Na'am. wanda aka haifa a cikin garin Abuja, wani area council da ake kira Abaji area council. So ni mutum ne dai kamar kowa. Na yi primary school, na yi junior secondary school, na yi secondary school kuma alhamdulillah ina kan gaba da secondary school, wato higher institution kenan. So alhamdulillah a yanzu dai ina nan jihar Sokoto, wato mahaifata inda aka haife ni, kuma inda aka haifi iyayena, amma ni haifaffen can ne. So kaga na farko dai ni ba Sokoce ne. Na'am, asalin kuma ba Sokoce. To wannan shine abin nan ɗin rayuwata. Na'am. Malam Yambi, Na'am. ka gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarka Na'am. da kuma inda aka haife ka. Tabbas. So muna so mu ji menene ya ja ra'ayinka har ya sa ka shiga, har ya sa ka ga ya kamata kana da wata rawa da ka gani kana iya takawa na wannan aikin, ko kuma wani ne ya taya ma wannan aikin, ko kuma kai karan kanka a naka ra'ayi? A'a, ka san shi ɗan adam a rayuwa, daga lokacin da aka haife ka har zuwa lokacin da zaka girma, kana cikin ƙalubale a rayuwarka. So ni mutum ne wanda ban taɓa yadda in ce na zauna wai sai na jira a bani ba. Tun lokacin da na shigo jihar Sokoto, na yi aiki kala-kala kafin na cimma wannan nasarar ta. Na yi aiki kala-kala, daga ƙarshe sai na ga irin aikin ba zai sa na abin nan, ba zai sa na girbe wani ɗa mai ido ba. To sai na ce why not, to ina da ilimi, ina da talents ɗin da zan iya gwada abin nan ɗina. So ya kamata a ce na gwada wata hanyar daban, ko kuma maybe Allah zai sa na dace. So sai na fara bibiyar irin waɗanda masana kenan, irin shugabanni a gare ni, sai na fara tuntuɓar su akan gaskiya ina buƙatar aiki, kuma wani irin aiki ya fi dacewa da ni. So sai Allah ya sa na haɗu da wani bawan Allah, ba zan manta shi ba, ana kiran shi Abbas. So bayan mun haɗu da shi, sai nake ce masa wannan aikin naku gaskiya ya mu. Sai ce to ai abu ne mai sauki, da yake shi ɗan Naija ne. Abu ne mai sauki wanda in dai har zaka iya concentration akan aikinka, insha Allahu za ka yi achieving kai ma a rayuwarka. So bayan mun haɗu da shi, gaskiya ya nuna min abubuwa, bayan sati ɗaya sai na fara shigowa shago muna aiki. Ba haka muke ba. So amma haƙuri da jajircewa akan aiki yasa kuma kaga yanzu ga inda muke nan. Na'am. Alhamdulillah. Malam Yambi, Na'am. mun ji abin da ya ja ra'ayinka ya sa ka shiga, ko kuma ka tsunduma a wannan sana'a. Masha Allah. So muna so mu ji a sakan 1 daƙiƙu 1 ko zuwa 2, wani irin ƙalubale ka fuskanta game da wannan sana'a, ko kuma wani irin ƙalubale ka shiga yayin da kake tsakiya, ko kuma lokacin za ka fara wannan sana'a? Ƙalubale baya ƙarewa. Ba zan iya mantawa ba, akwai lokacin da ina zaune kafin mu kawo irin ma wannan matsayin. Ina zaune a shago, wani bawan Allah ya zo, ko in ce wani yaro ya zo ya same ni, ya ce yana son a buɗa mishi OP, wannan OP haka. Na buɗa ma yarinyarsa. To ana nan, bayan na buɗa masa 'yan mintuna, bayan an je an dawo, ashe yarinyar ya ɗauke ta ma ya kai ta hotel, sun yi wajen kwana, yana ga ɗaya kwana 10. So bai bata kuɗinta ba, ashe ƙarya ya yi mata a buɗa mata OP, ya mata transfer ɗin kuɗi. To bayan ya ɗauke ta ya kai ta sake dawowa, sai ya ce mun ya yi mantuwa riga, sai na ce lalle ga rigar ka nan. Wai ashe bayan ya koma sai yake gaya mata cewa ai ya bar kuɗi a hannun naira 150. So komawarsa da ya yi can, sai ga 'yan sanda sun zo, saboda ita ta sa 'yan sanda su kama sa, ya yi amfani da ita, bai biya ta kuɗinta ba. Yawwa. So
dan haka aka zo a kama ni wai ai abokina ne ta faɗa masa ni abokinsa ne, dan haka sai na kawo wa'annan kuɗin. Sai na ce haba ku fa 'yan sanda ne kuna bincike, ta ya za a iya bani kuɗi babu wani evidence? Yana da banki yana transfer, ina ne evidence din ya bani kuɗi? Wai a'a ai ya bani hand to hand babu kowa. So kaga wannan kalubalen na shige shi kuma alhamdulillah na yi skill, amma gaskiya sirrin dan biya wa 'yan silan ka san Najeriya muke. To Malam Jebi, a gurguje ba tare ɓata lokaci ba, mun je irin kalubalen da ka shiga game da wannan sana'a da ni, wace irin shawara zaka ba a samari masu tasowa waɗanda ba su da aiki ko kuma suke nema ko kuma suke so su shiga cikin irin wannan sana'a ta ku? To abu na farko da zan ba ma samari masu son su yi wannan sana'ar tamu ita ce, na farko idan har zaka shiga irin wannan sana'ar ka tabbatar ka rike gaskiya. Abu na biyu shine ka san yadda zaka kula da mutane wasu customers ɗinka. Abu na uku shine a rayuwarka kar ka taɓa yadda ka ci zalin wani wanda zai zo wajenka, saboda mu muna da watan abu, mutum zai iya yarda da kai ya amince maka ya ce ya zo wajenka wajen aiki, amma mu akwai abin da ake yi a cikin irin wannan sana'ar tamu wanda ba kowa zai iya ganewa ba sai kana ciki. So bayan ya ka shiga ciki shine zaka iya gane wannan illar. Shine me? Ka ji tsoron Allah a wannan lokacin da kake wannan aiki, ka ji tsoron Allah. Kai da muke wannan magana babu dole ka iya fahimtar menene, amma idan har mutum ya shigo ciki yana iya gane menene. So wannan shawarar nake ba ma matasa masu kokarin su shigo irin wannan sana'ar tamu, amma tabbas ana samu alhamdulillah. Madalla. Wannan Yombi duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na ku da sana'ar ku. Masha Allah. Ni wani irin sako ko kuma ce wani irin fata kake wa wannan tasha ta mai albarka ta Al-Shabab, wani irin fata kake mata ko kuma wace irin addu'a zaka mana? To ina muku fatan alkhairi. Wannan aikin da kuka ɗauko na ganin kun seta rayuwar mutane kan hanya, Allah Ubangiji ya biya ku da mafificin alkhairi. Allah ya sa abin da kuke nema kuma Allah ya baku alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madalla. Ku kasance da Al-Shabab TV, muna nan akan dukkan tashoshi ko kuma ce dukkan kafafen na sada zumunta da bisa ga YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, bla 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 bla.